Wallahi gidan mu zani idan shi ma suka ki ɗaukan mataki in yi kotu. Kotu? To zan je ne musu cewa ba namiji na aura ba mace na aura saboda ga kanan idan ka ci wanka ka fita yan mata har zuwa suke gaya min cewa kayi kyau amma a cikin kuma haka da ƙarfi. Yanzu fi sabilillahi menene abuna ina iya kokari na ni ban san haka kike ba wallahi tallahi. Wallahi ni yanzu bar ma gaya ma ka fa bude min ido wallahi ba zan ƙara yin aure ido a rufa ba. Da Musa na aura muna lallaba rayuwar mu ba tare da kowa sani ba amma na biyo wa kalekelen duniya na biyo san zuciya da kyawu gashi kyawu inda ya kai ni bai min rana ba na ji na auri Zulai. Kamayya to ni Zulai da na aura na sani. Yanzu fi sabilillahi ke faka mai aure ke cewa kin yi dacen miji ga ni kyakkyawa ga shi kaza ga ni dogo wallahi san kowa kin wanda ya rasa wallahi baka da shi dukkan nan a riga ne amma an zo cikin gida kuma sai a ji shiru. In an zo cikin gida sai a ji shiru. Haƙuri ake yi ai. In dai da kwai so da kwai ƙauna ai. Iya ƙarshen haƙuri na yi tun shekaran can nake ce ma ka nemi lafiya ka ce mun kai kana da lafiya kaza idan ka dawo za ya baka bin mamaki yanzu da ka dawo gashi nan jiya yau. Haƙuri ake kowa bai samun yadda yake so ai. Ni kan gaskiya tafiya zan yi wallahi. Tafiya zan yi. Yau sai kice in kaga tafiya ta Allah gidan mazan ji daga nan in ba su da mataki ba in ko tafi of action. Tafiya zan yi. Kaga daga nan gaya ma gidan mazan ji idan shi ma ba su ba mataki ban tafi kotu. Inna lillahi zaki tona ma asiri Khadija ki tsaya ki ji mana. Tona ma asiri ai gwara in je in gaya musu halin da muke ciki tsakanin ni da. Ki tsaya ki ji mana. Ba abin da zaka gaya min yanzu in ƙara bi. Inna lillahi shike